wabarakatuh. Masoyi mu kuke da dama. Fatan kowa na lafiya ko. Kamar yadda muka saba kullum muna kawo muku fina-finai muna kawo muku to fim ɗin da muka daura YouTube. Yau dai za mu daura shi complete insha Allah. Mun yi sanarwa da dama kenan a takaice yau dai insha Allah za mu daura. Idan kai ba ne to ka biyo mu har karshen bidiyo kuma ga wanda yake bukata kamar irin dan kunama da sauransu dai dukan sun fita yau da harba suka fita. To idan kana bukatan to za ka yi tattaba lambobin da kake kun idan ka biya kuɗi ka kuma za mu tura fim ɗin da kake so ko kuma telegram kake so ko link kake so to insha Allah mu kuma za mu tura muka shi ko kuma sojan mashaki da jami'in mashaki wannan dukan sun fita. Idan kana bukatan to za a iya tantaban lambobin da kake gani idan ka biya kuɗin ka to mu kuma insha Allah za mu tura insha Allah. Da farko dai za ka shiga kan YouTube ne kamar haka kuma idan ban faɗa ba to ba za ka samu damar buɗewa shi wannan sunan shi wannan yau sunan shi masani sunan shi kamar haka za ka shiga. Yauwa idan kai ba ne nan za ka yi subscribe nan kuma kai like kamar haka nan kuma kai share zuwa ko group zuwa baka nan za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Wannan shi ne yin link din za ka taɓa. Yauwa amma kafin fa majan fara makullin sirri idan kana bukatan fina-finai to muna da group idan kana bukata to za ka iya tantabar lambobin da kaka gani ba tare da bata lokaci ba mu kuma za mu faɗa ma yanda za ka shiga insha Allah. Yauwa makullin sirri 23091 ina ga wannan shine makullin sirri za ka yi ok kamar haka kaga sauke nan. Yauwa idan kallo kake so nan za ka taɓa da wadda kake so kuma nan za ka taɓa. Yauwa da yaran idan ka ranna na insha Allah za ka ga kuma haka. Yauwa bidiyon mu nan za mu tsaya sai Allah faɗan bidiyon mu nan gaba ina muku fatan alheri.